Masu kallo da sauraro barkanmu da kasancewa da tashan WTV. Muhammad Awal sunana ke muku lale marhabin ta cikin wannan shiri mai taken daga Bauchi garin Yakubu. Kamar yadda za ku gani gefe da ni gangami ne ake yi domin kaddamar da wannan mako na kwanaki 16 don yaƙi da cin zarafin jinsi, wadda ƙungiyoyi daban-daban ne suka taru don su halarci wannan taro domin nuna wato goyon bayansu da wannan lamari na yaƙi da cin zarafin jinsi. Za mu tattauna da wasu daga cikin wanda suka samu halartar wannan taro, musamman bangarori na kungiyoyi daban-daban da kuma muhimmanci da makasudin wannan taro. Muhammad Awal sunana nake cewa a kasance da tashan WTV don ganin cikakken wannan shiri. Sunana Iliya Ismail, ina wakiltan Spinal Cord Injury Association of Nigeria Bauchi State Chapter. Wannan sati wato na kaman gwagwarmaya ko advocacy akan cin zarafin mata da yara ƙananu ya fi illa ma masu fama da nakasa ko masu bukata na musamman. Saboda idan ka lura cin zarafi wato vulnerability na shi mutum mai bukata na musamman ya fi wanda yake bayi da bukata na musamman. Akwai waɗanda za a iya cin zarafinsu kamar masu fama da rashin magana kurame kenan, za a iya cin zarafinsu ma ba za su iya reporting cewa an ci zarafinmu a guri kaza ba, ko masu fama da makanta wanda ba su gama wanda ya ci zarafinsu ba bare su abun nan. Akwai kuma masu rashin tafiya, masu mobility impairment, wanda zai zama da sauki tunda ba za su iya gudu ba idan an abun nan ya zama an ci zarafinsu. Saboda haka muna fatan za a haɗa kai duka a tsayar da wannan abu a cikin al'umma. Sunana Asma'u Yahaya daga Women Disability Integrity Development Initiative. A zahiri haka ne, saboda akwai wanda shi maybe yana da matsalar kafa ce ba zai iya gudu ba, wannan abun zai iya ritsawa da shi. Akwai kuma wanda baya gani, za a yi amfani da rashin ganin shi a ci zarafin shi. Akwai wanda kuma shi ko kuma ya samu ciwon laka ne, shi ma za a iya cin zarafinsa. Cin zarafi ko masu baka magani ne ba su baka a lokacin da ya kamata ba, ko abinci, ko yan uwanka ko iyayenka sun ci zarafinka. Sunana Princess Gundi Marcus daga Spinal Cord Injury Association of Nigeria Bauchi State Chapter. Ni ne State Coordinator na Spinal Cord Injury. Muna kira ga gwamnati, kaga da kaga mu yawancin mu masu yi makaranta, so muna so gwamnati ta taimaka ta duba waɗanda suna nan ba su yi makaranta ba, a taimaka gwamnati ta sama musu makaranta, da kuma wanda sun gama a sama mana abun yi ko empowerment din nan haka. Ka gani mu a wulciya muke ko yawa aka saba mana da empowerment, abin da mu samu muna taimaka ma kanmu, shine muke so kira ga gwamnati ta shigo cikin yanayin mu, ta duba ta taimaka mana.